Ada Mafia Pada City Boy RRS ala Production Wakar sunan Maryama Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunar Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunar Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunar Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunar Annabi Rasulullah Baba na sowa, mama na sowa, dangi na sowa, kowa na sowa, suna mai kyau, gani na sowa, murnar sunan Maryam baiwar Allah. Rabi Babangida amfana ce su jigo ne, duban Maryam gunkun aye haƙi ne. Kwana tashi na ce muku Maryam mai darja ce, ga dangi nan duk sun zo don kauna. Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunan Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunan Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunan Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunan Annabi Rasulullah Family dan Ariya, family labuwa, Mariya kaka ta korona nan, ka mai zakin kawo, jirgin masoya, ribun zakin love, an gugun nana, kai ne kai ɗaukar nauyin wakar domin zumunta, tashi jashe na ce yau ai ranar murna ce, Maryam ta yi farin ciki na ce domin cancanta, jaririya ce na ce Allah raya ta na ce Allah raya ke kan sunar Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunar Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunar Annabi Rasulullah Welcome Maryama na ce Allah raya ke kan sunar Annabi Rasulullah Welcome to you Maryama Ubangiji Allah ya raya ki kan tafarkin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Amen summa amen Na ku salif yaran zamani Bada City Boy